Rukwari! Rukwari! Action! Fatima ba ta san ki ti yi zaki da kisa mun shugaba dare kai ke ga har ka kin soyayya kai ba ruwanka ba wala kai mana shi ne cin cika kashe Fatima ji ake taska a gidajen TV dan na ce ba na san dole ne soyayya da shi ne zaki raba ta da rayuwar ta wallahi ba zai yi ba wannan kin rashin kunya ne ku shigo ci ba ku sai ku kuna da magana da ku ga dama kai ka ga abin da za a yi miki rashin kunya ai ko me aka yi miki ke kika siya na ce ina kai ba ka da labarin kashe Fatiman da aka yi malam ba ta san ko ma ita wannan ita ta san ita ta kashe ta wannan Fatiman me yayin kuke magana ni ban gane ni kai wai duka ka da kai kai wanda ya haka wallahi ba zai haka ba wallahi ba zai haka ba dan na gode au ka tun banza gaskiya daliban makarantar da zaki ba su da hali wai da ma haka kike fama da su Ki gore su mana dole ne makarantar ki ce ba for what bazai ya kuma ne saboda in ka san cewa ina san shi matsalar ki ni abu na bata ne ehn kwat